Abu Dharr sai da ya rasa garin da zai zauna kaf a duniya. Abu Dharr sai da manzon Allah ya kira shi wata rana ya ce in na mutu in suka kore ka daga garin nan ya za a yi, sai ce sai in zara takobi na, sai manzon Allah ya ce aha dama haka nake tsammani, to zauna. Saboda ba mu dare ne, ba mu dare baya kyalewa, shi ma annabi yana da jinin su, shi yasa an aka tabo haƙƙin shi ma sai ce sai ya rama. Sun taba danne annabi da karfin tsiya, suka danna mishi magani yana sai da suka shaƙa mishi ya warke, ya faɗa sai ce shikenan, yace din na gan ku, yace kai Abbas na yafe ma tun da kai wan ubana ne, amma ku duk sai na rama. Ba mu dare baya kyale, shi ma annabi yana da mudarancin a jikin shi, karanta kakannin shi zaka ji yana da jinin mudarawa. To Abu Dharr shi ba mudaran ne zalla, bai shiga cikin kowace kabila ba. Sai annabi ya san to su fa ba a adashi ne, adashi, Allah ya sa kana jin Hausa, yana da wahala a kwashe adashi lafiya. Abu Dharr zauna, ya ce in na mutu in aka kore ka daga garin nan to ka tafi duk inda suka ce ka tafi. Sai ce to ya manzan Allah tun da dai kai ka ce a haka to na yadda. Ya ce to in suka koro ka daga can fa, ya ce a to kuma ba zan yadda ba. Manzan Allah ya ce a'a ka yi haƙuri, ka tafi inda suka kaɗa ka. In suka sake kore ka daga nan fa, ya ce a to kuma ai ba zai yi ban da wurin zama. Manzan Allah ya ce a'a je ka samu inda ya dace da kai ka zauna. Haka abin ya faru, annabi ya rasu, su Abu Dharr yanzu su suka zama malamai, to ba su yadda da tawili. Yana zaune sai aka zo ana tafsirin Qur'ani, sai ji an yi hagu da fasara, sai ce a'a ba haka ayat take ba. Sai aka ce a ya saba wa khalifa, ya saba wa sarki, ya saba wa shugaban kungiya, akai ta zai kawo rikici, to ka bar garin nan. Kaga abin da annabi ya hanga, kaga da annabi wannan nasihar ba, idan Abu Dharr ya zara takobin shi ba mu dare ne, kafin ai wata ya filla kan guda 100. Sun saba kashe mutane, mudarawa larabawa ne, mutanen ƙauye. Sai aka kada shi sai ƙasar Sham, da aka tafi ƙasar Sham can ma aka je ana fassara, ya ce bai yadda ba, an yi son zuciya. Na mata sake rikicewa, aka sake koro shi ya dawo Madina. Mai riwaya ya ce abin da ya ja hankali na zuwa gare shi, sai na ga matasa duk sun zo sun kewaye shi. Nan da nan sai gwamnati ta ce wane ne da gari, aka ce Abu Dharr, aka ce to ai marmaza ya fita garin nan dan an ga matasa sun kewaye shi. Shine sai koma wani ƙauye Rabiza a bayan garin Madina dan yi zaman shi. Mutuwa ta zo ta same shi, daga shi sai matar shi tsoho ita tsohuwa. To ka san mata akwai level na rauni, sai ta ce to ka gani na ce kai haƙuri da jama'a, mu zauna cikin jama'a lafiya, an je can an yi tashin hankali da kai, an je can kai haƙuri kaki, ai to yanzu ka mutu ban san yadda zan yi da kai ba. Ya ce ke ki shiru, na ji manzon Allah yana cewa rahimallahu Aba Dharr ya ishu wahdahu wa ya mutu wahdahu wa yadfanuhu almu'minu. Manzon Allah ya addu'a ya ce Allah ya ji kan Abu Dharr, shi kadai zai rayu, ya mutu shi kadai, amma mu'mine ne za su rufe shi. Yana faɗin haka sai ya mutu. Sai ta fito daga cikin bukka, ta kalli dama ta kalli hagu, kawai sai ta ga wasu mutane da fararen kaya kawai sun zo, suka tsohuwa lafiya ta ce gashi gashi, suka kintsa shi suka yi mishi jana'iza. Wannan shine Abu Dharr al-Ghifari. Dan haka jama'a ku kiyaye waɗannan mutanen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah ya faɗe su haka suke, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah ya ce daga cikin muminai akwai mazaje, abinda suka faɗa wa Allah shi suka nuna wa Allah a aikace. Sadaqu ma ahadullah alaihi, sun yi wa Allah alkawari, sun tsaya akan alkawarin.